A'a, yan samari daga ina haka? Ina za ku kuna ta wani sauri? Ai dole ki gan mu a wallahi guje. sauri muke yanzu Muka ma hango ki. shaguna muke nema. Saboda kaga mun bi ta san duk ba mu ga shago ba. Wato dawa Allah biki ake a gidanmu. Dan nan da ke gamu yanzu daga Abuja muke. Saboda bikin ne gaskiyar lamari kowane irin magi da aka kawo shi. Kin ga mun je Niger mun aro magin Niger, mun je Aburko mun aro magin Aburko, mun je Sudan mun je Saudiya. Ko ina mun nemo magin Saudiya duk sai da muka bare ta saboda China muka gayyata da Afghanistan da America daura auren ko. Saboda abin da yasa magin da ake girkin da shi watan mu biyan da ana bare magin a gidanmu na girkin da za a yi na biki har yanzu magin bai kai ba. Magi kace ba? Yayi kai wallahi. Yayi kai. Kace in baki wani labari. Biki ne wanda babu irin sa, biki ne wannan. Ko bikin a gidanku? A gidan la ha ilaha illallah. Daga Abuja fa muke fa. Mutum 6,000 ne mace ɗaya ce ta haifi mutum 6,000 ko? A gidan. A'a, yanzu ka ga ba wannan ba, wannan agungun ne ya minki. Ya za a yi? Wannan agungun? Ai ba Allah Dubai na soshi. Tun daga Dubai na daura ma igiya nake jan sa kafa, i wuce Afghanistan, i wuce London, i wuce Somalia, i wuce South Korea, i wuce ke wani ma haka yake. Kai mataku. Iguwa ta bi ta kai. Tantan bai goge ko kaɗan ba. Motar aikin titi ta bi ta kansa. Ai golden cycle ne, golden cycle. Wannan agogon? To ka ce mun diamond ne agogon kenan. Ne. Kuma ba ki ga kalar kayan bane ma ai macin. Ai macin. To macin. Shi ne kika gani kalar kayan. To. Kaga irin abin da ba na so ɗin kenan. Flashin suke ma mutum. Haka suke. Yar iska ce. Haka suke. Sarauniyar Ingila ce kuma flashin ina take kudan ta barin kira ta da Allah. Wa? Sarauniyar Ingila. Hello ma. Yeah. Oh wait, I'll call you please. Please, I'll call you. Please. Ita sarauniyar Ingila? I'll call you right now. Ba na son ta ji ne ai malam haba. Sarauniyar Ingila ce kuma flashin ina take. Take. Wai sarauniyar Ingila. Sarauniyar ina? Sarauniyar Ingila. Har da wani ma. Ta mamaye mu. Sarauniyar Ingila dai, bai Allah. Ina zami. Thank you man. Ko? Me tace ne? Oho. Banna ce ba sarauniyar dan wace da shinkafa ba. Wannan makareciya ce. Ka ji mummuna banna mummuna wabiyan nan wannan ce sarauniyar Ingila da kira. Da muka zo mun ce za mu sauki ba. Ka ake. Ka ji me zubin dinya. Karbu da ta. No ku taya mana. Yan malafar uba. Makariyata.